Ragaya Umar ne sai ni maka waka gwarzon gwamna. Zama zakin fama Umar ragaya dole mu doro sanwar gyara zama. Gyara zama dan modi sigara kan sidi ka wuce dodon kodi ba ka dawo shin gardi kai gaba dai dan sidi mun fita filin shadi shala maza sun fadi ga wajiya ba yaɗi kai da gini ta krodi bar wasu su da taɗi masu kuɗin bilkodi tafi su gida ko daji ka sa su suna yin gunji sun san ka da zafi yaji dan modi itacen damji yanke shari'a sai joji karbi da baka sai goji gaba dai dan modi ba zagayyar soɗi kafari wai shuɗi tuni kai yo lodi magana ta yi nisa ba a katse sautin ba a sai rimi ba ya haye ma baba a cikin gwamnoni kai aka zaɓa gumba ka zamo jan gwarzo dole mujin iya abba kai ne ba so ne ba ba za su iya ba ba su san aikin ba ka rabe musu gaba ka yi rabe ya zaɓa ka kasa an san ka akan aikinka da tsari baka da gaggawa. Gyara zama dan modi ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 ko kai Allah ya zabo masu ganin baikin ka kawai haushin su kana aiki a jiga. Gyara zama dan modi ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 ko kai Allah ya zabo masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jiga. Gyara zama dan modi ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 ko kai Allah ya zabo masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jigawa. Gyara zama dan modi ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 ko kai tai ne a kasata masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jigawa. Ban izini Allah wannan sun yabi gwarzon gwamna wanda kasa ta nuna mutum yankinsa suke amfana. Ya cika sarkin aiki farin daci da yana da amana sannan itacen gamji maso ranka ya kan gaza murna mai haƙuri dan modi idanu masu gani kan raina gargama wandan karfe haƙuri ɗauki kashi kar tauna ya saka kai ya zauna sannan da aiki gwamna kun ji da mona amina ja gaba ka wuce lana ka zama alfarin mu muna warwatsa zuwan kakarin gumu kowa. Yau jigawa gata ta zama a hannun managarci gwamna gagara gasa wanda ba shi zama da macuci duka kai muka zaɓa don magamsu mu huce takaici jigawa tarin Allah a ciki na taba mabaraci tafiya dai adalin gwamna managarci ni Husaini na danko dan muɗi irin ka nake biya malamin gwamna ne zaɓe daga Allah rabiya aiki dai yayi mana su sababi sa'a nasara dai da zuwan ka masoyi gun talakawa. Gyara zama dan modi ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allah ya zabo masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jiga. Zauna da shirin ka kowa ya gaji bai saba ba. Gwamna ne amma ban ga irin wannan ba. Dan modi na gaske dodo rusa shirin mai gaba. Mai fada da cikawa alkhairin ka muke yin girba. Rabbana ya rika ma lafiya ya daɗa ma kafi o'o na gwamma za mu ƙara raka ma ya wale ɗan kurma na shaide ka kana kishin talakawa. Gyara zama dan modi ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allah ya zabo masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jigawa. Kaya ya tsinke a cikin kaba dan modi muke jigawa kun ji gwarzon gwamna mai martaba ya saba mutunta kowa lamba an bashi mu mun yaba shi na
gari ne na kowa. Dan modi can rikewa, ka burge mutan jigawa. Me aiki da kwakwalwa, limamin tallakawa. Allah ya baka baiwa, ni ma zai bana kawo ina tawagar gwamnan jigawa. Da raba dan modigiwa. Gyara zama dan modu ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allahu ya zabo masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jigawa. Wanda ya hausa ni karyayye to ku faɗa masa kan zai zamo. In ka tabo gwamna dan modi zaka talar da kafar ka ya zo mu. Mai damarar yaki kitse a cikin wuta yau a jigawa ya tsamo. Gashi yana aiki dare rana bisa kansa ya kinkima gammo. Mai hakuri an ce shi zai dafa dutse na sai ya shirɓi romo. Ta gaba in garma kaka kudin fama sun gaji sun sauma. Sabon oji na yi ma kiɗan gwarzon gwamna gashi fata nuna kai an kafa amfana. Ɗan ƙaramin sauro bigi giwa. Jimi ya zo gun karfi a kira gwarzo, kasaitar ka baki kanzo. Ga haske a gidan kowa tauraron mu na gwamnoni. Buldoza ake ce ma kauye har da cikin birni. Na ayage ake ce min Isa baya zama sani. Mai maka fatan kai na muje dan modi farin gwamnan talakawa. Gyara zama dan modu ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allahu ya zabo Masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jigawa. iye gabatar misha da kadan moji rana raba ayyuka. Kullum aiki kake ba wai yanzu jigawa ta ɗaukaka. Noma kai mai shiri namu na duke sana'ar tallaka. Kai ne ka siyo iri duka raba ayi manyan ayyuka. Motoci ka raba tarar tasmin yau shaidar haka. Matasa ka haɗa ka tura su tirenin su duka. Ilimi sai ne yawa duk su kware noman mu ya haɓaka. Yi haƙuri kafi su duk jama'a sun gamsu. Baya a can kabaro su taka kayo kai tasu. Masu abin nuni sa ilimin ma mizani. Gashi ta gawar mu ta iske sabon karni. To in ji dan modi kyan ilimi ya zamo tsani. Ya ɗau malam mai 300 don inganta gini. Har makarantu an gina mana ba sauran raini. An yi ajujuwa a jiha da yawa fanni-fanni. Malaman jami'a 180 ne nuni. Aiki aka ɗauke su domin ilimi kare rauni. Modi kafin Allah kuma gwamna mai son addini. Ya sai makaranta masu kutun amadi ya yi doya gari. Ta zamo mallaki na jihar Jigawa yau mun hau tsauni. Ɗalibai 580 aka tura wadda farin launi. Sai harkar lafiya jari ta da inganta. An gina asibitai da dama mun wuce ragaita. Magani kyauta a Jigawa kada ba na yi bita. Haihuwa a cikin sauki mata sun karɓo tuta. Sangayu gwamna ya gina ruwa mai kyau a cikin buta. Hanyoyi an gyara birni kauye an yi kwalta. Makiyaya so da manoman mu su rayu cikin tsafta. Mu mun san jirgi baya zama tsarar mota. Gaba dai gwarzon gwamna da kasa duka ta nuna. A arewa muke murna al'umma duka sun zana. Wanda ya ja shi zai zama wawa. Gyara zama dan modu ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allahu ya zabo masu ganin laifin ka kawai haushin su kana aiki a jigawa. maganin duhu haske gwamnan talaka. Gwarzon gwamnoni hantsi leka gidan kowa malam. Dan moɗa mai gayya mai aiki kai kazan gwarzon gwamna.
fasa tulu fasa tare dan modi Masu aiki cikin aiki a saka su su aiki gwamna fasa tulu fasa tare dan modi kai kaɗai ka zangwar zango muna dan moɗi karyar sauna fasa tulu fasa tare dan modi Malam Umar dan moɗi jigawa ta gwamna fasa tulu fasa tare dan modi noma dai kiwo dai gwamna fasa tulu fasa tare dan modi ilimin jihar kai ne lafiyar jihar kai ne tsaron jihar kai ne dan moɗi kai ne gwamna fasa tulu fasa tare dan modi fasa tulu fasa tulu fasa tulu baba fasa tulu malam fasa tulu malam jigawa ga gwamna dan moɗi gwarzo ne tafiya muje zaki ka zama hamshaki kai ne gadon garki gwarzon gwamnoni dan moɗi Allah ya kara Gyara zama dan modu ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allahu ya zabo masu ganin laifinka kawai haushin su kana aiki a jigawa. Ga kura ga zaki ba sauran mai raki dan moɗi rufin daki gaba gwarzo ja yaki lungu sako aiki ga fili ga doki tafi gwarzon gwamna farin cikin yan jigawa Dan modu gida gida, sannu turmi tun da kana shirin kirba kalwa dan modu gida gida, ga ruwan dare ka zama hadari fasasawa dan modu gida gida, Ahmad dan Delta da ni ake bajja baiwa modu gida gida. malamin gwamna a jigawa ka bige kowa ka zama tenuwa rana ta bayyana tafin hannu bayar fita jigawa muna murna da zuwan ka kana da nagarta gwarzon gwamna kunya a ƙasa kafin da jihata ko yau ko gobe a zaɓe kai zan ba ƙuri'ata annur ne h abnur mota ɗara babur yan dutse gadawur mun zarce na kafur ken jaye jawur ka gagar taro gwamna ka gagar gayya ƙarshen mai a jigawa Gyara zama dan modu ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allahu ya zabo masu ganin laifinka kawai haushin su kana aiki a jigawa. jigawa min yo kadari Dan modu sarkin haƙuri, rige-rige ka ba shi guri dan modu sarkin haƙuri, mun taka sa'a da wuri dan modu sarkin haƙuri, kin tafiya akwai guzuri dan modu sarkin haƙuri. kaga buga kama kasa tsiranka yayo ka huwa jigawa mun samu uban da yayi daidai da uwa a ranka tilas a bari dan modu baka ta uwa ga danka SA kalca ne a hamal bani rawa arewa har kudu gwamnan maka abu kowa ni ruwa ko da gani ka fi su kwakwalwa Gyara zama dan modu ruwan kan hanya zama ba canji da ramdam. Ka zama gwarzon gwamna 2020 fa kai Allahu ya zabo masu ganin laifinka kawai haushin su kana aiki a jigawa. tafiya da gwani mai daɗi dan moɗi maza ka da rabo jirgin ceton al'umma ɗaukar kaya sai ta rabu
babban dodo